wallahi ni na gaji wallahi kai na gaji. Kana ji babban yaya, Allah wallahi kishi nake ji, wannan abun na gaji bana so. Mu soma kafta wasa. Lalle ku yi min rai. Lahiya jagoran ni gare ka hankalinka a tashi. Ina lahiya hawa. Shin baka ga su yaran guda biyu suna saye da hurhurun kaya ba? Lalle tabbas na gan su yana. To sai dai ban san yadda suka yi. Shin ka san ko su waye? A'a. Jikokin mai gari ne. Jikokin mai gari na? Tabbas jikokin mai gari ne. Abinda yanzu za a yi, mu je ka nuna min inda ka gansu domin mu yi niyya mu mayar da su gida. Mu je in nuna ba. Tashi mu je mana mu gani ko ma samu hanyar da za mu je gida. To mu je kawai. Lalle tabbar nan da ganin su sai dai ban san inda sun kai. Nan wurin ga? Ko dai sun shiga daji ne. Ai to wannan dajin da ba a shiga ne. Lalle tabbas wannan al'amarin ya fi karfin mu. Sai dai mu koma gari. Mu sanar da mai gari cewa yaran nan dajin da sun shiga ba mu shiga dai. Ko za mu shiga wannan daji to tabbas za a haɗu mu da bataliya. Danko abinda ya kamata dogari wannan al'amari sai mu koma gida mu sanar da mu. Don haka ba mu ga ta tsayawa nan muna kalle-kalle ba sai dai mu koma mu kai kawai. Kuga za a yi ma abin da ɗan ka zagi mana ba za mu taɓa mantawa ba.
ai kai bar shi da daren nan samu mai daren miƙe. Oga sa ma abin da ya daɗe yana ci min rage ma. Oga sa ma maganin yaran na abin dubawa ce. Lalle kun nuna min da cewa ku makusanta na. Sai oga sa'a ma sai oga. Sa'a dai sai oga sa'a ma. Magana tan da ɗan gazagi ya yi muna sai mun nuna mai da cewa mu ƙarfafi ne. Oga sa'a ma. Kawo wannan yashin tabbas idan muka bi shi zai kai mu gurin da za mu samu ruwa. Kuma fa haka ne, kuma tabbas inda muka samu muka sha ruwa za mu samu wanda za su azama kan hanya daidai zuwa gida. To ni ma zance musu ma. Bari da yan faɗa musu saƙon sarki na ga a zo ko in tai ko kuma a heɗe ni. Salamu alaikum. Oga sa'a ma. Ya kai ne. Me gari ya kira. Ya baru. Saurara. Ne ka ce mai gari za mu je. Ko ba za ka je ne ba. Ya ne ma magana ko sai an raka ka ne. Oga sa'a ma wai lafiya kiran nan mai gari ke muna. Duk lalacewan mu mai gari ba zai iso kiran mu ba mu je ba za mu je ba. Okay.